Na san za ka yi mamakin ganina, amma ni na daɗe da saninka. Wannan zoben da ka ba wa budurwarka, shi nake son ka bani. Da ina da damar da zan karɓi zoben nan, da tuni ya daɗe a hannuna. Amma don Allah ka taimaka, ka bani zoben da ka ba budurwarka. Wai ina yarinyar nan ne ta shiga? Kwana biyu ba na ganin zoben nan a hannunta. Afuwa babban yaya, kwana biyu ni kaina ba na ganin yarinyar nan. Kamar yaya? Yarinyar nan da aka muku barko da ita za ka aure ta. Kaga nan za mu je a sayan kaya a sami shago a nan a zuba a matsayin kai ne mai shagon. Ni zan shiga in zauna a ci gaba da sai da kaya na. Ana ganin kai ne mai shago duk wanda ya zo cin bashi in ce dan tsaro ne. Haka wannan yaron dana a in ya gane shagon nan bare da masu ya wahala bare biskit. Gaskiya ne. Madara dai irin ta shayi ko? Da Lipton ba. Da Lipton? Ga wannan. Ga kilin ma. Daba da banki. Allah bai wa Allah kina da miji ne ko kuwa an rabu? Mijin ne ya rasu. Ai kalan ba ta kalan nan dan bace. Ni ma dan nan ne amma rayuwa ta a Legas na yi ta. Shine na koyo kasuwanci na wannan dan bunƙasa garin Bokolo. Yanzu wannan zoban ne ke wannan hasken? Kuɗi yadda aka wannan zoban ko wani sirri a ciki. Kuma babu mamaki wannan yaron, wannan fitinannen yaron ne ba ta wannan zoban. Amma bari mu je in gwada wani aiki na ke so amma fa a ba hankali. Ka ji ko? Idan mun na ce ma kai abu to kai sesa ka kai da kai. Ka fahimce ni? Zo mu ci. Au da ko wannan sandan